Haibar haibar ya sahayun jaishu Muhammad Qadimun. Murmushin da aka gani akan fuskan Netanyahu murmushi ne na 'yan mintuna da zai zama mashi kuka na har abada. Cika bakin da aka gani a wajen mahaukacin Kai Trump cika baki ne irin na kaskantaccen karen da mai gidan shi daga ya harare shi zai yi mikis. Ba yau suka fara ba. Mun tashi da safe mun tarar da an kai ma jamhuriyar musulunci ta Iran hari, kasar Amerika ta shiga yakin nan a hukumance. Kamar yadda muka faɗa dama ita ke yin yakin nan a ɓoye. To yanzu ta bayyana a hukumance ta kai mu tashoshin nukiliyan Iran hari. Suna murna muna murna. Murnar da muke yi shine yanzu Iran ta samu kati guda 3 manya, kuma mu ce guda 4 manya a hannunta wadda sai yadda ta ga dama ta yi playing ɗinsu. Kati na farko dama shekara 40 da suka wuce tun bayan kafa jamhuriyar musulunci har zuwa yanzu babban burin jamhuriyar musulunci ta Iran shine ta share Isra'ila daga doron ƙasa. Wannan burin ya ƙara zafafa daga Janawarin 2020 bayan da suka shahadantar da Sardar Sulaimani, Shahid Qasim Sulaimani Shahidul Qudus, jagoran Qudus Forces na IRGC da aka shahadantar da shi. Fansar Sulaimani a wannan lokacin sai da alhamdulillah ya fito ya faɗa shine korar Amurka a wannan nafiyar da kuma share Isra'ila daga doron ƙasa. Kati na farko kenan. Kati na biyu, wannan harin da mahaukacin kare Trump ya kai mace tashoshin nukiliyan Iran yanzu ya miƙa tattalin arzikin duniya ƙarƙashin rahamar Iran, musamman abin da ya shafi mai, petroleum da gas da kuma petrochemicals ɗin da ake fitowa da su daga mashigin Hormuz a Persian Gulf. Yanzu rahamar tattalin arzikin duniya musamman ta ɓarayin mai yana hannun jamhuriyar musulunci ta Iran. Kati na uku, dama tun sadda Isra'ila ta kai ma Iran hari, abinda Iran ta tsaya yi shine kakkalla structures ɗin Isra'ila na gefen leƙen asiri, jami'an su na Mossad da F-200 da kuma abin da ya shafi bases na soja, sai limited facilities da suka shafi tattalin arzikin da ke da alaka da soja da suka taɓa. To yanzu an ba Iran offer hand cewa an ba ta lasisi. Mahaukacin kare jiya ya je ya ba Iran tikiti cewa duk inda take so ta kai hari a Isra'ila. Ai kuwa kafin Iran su gama assessing bannar da aka musu yanzu maganar da muke tawaga ta farko ta Missiles ta isa Isra'ila, ta biyu ta isa Isra'ila, ta uku ta isa Isra'ila, Tel Aviv ta ci wuta, Haifa ta ci wuta, Usdud ta ci wuta, Asqalan ta ci wuta, Eilat ta ci wuta, ko ina cin wuta yake a cikin kasar Isra'ila. Kuma wannan sun yi ne tukun su yi checkmating din Isra'ila kafin su gama assessing din bannar da aka musu. Balle kuma dama fiye da wata ɗaya da ya wuce kafin wannan harin duk wani important abu da ke Natanz, da ke Fordo, da ke Isfahan, da ke Arak, Iraniyawa sun gama kwashe shi sun kai shi wata ɓoyayyen maɓoya wadda ba wanda ya santa. IAEA bata santa ba, yammatawa ba santa ba, kuma yanzu komai zai ci gaba da yi. Kati na 4 da aka ba Iran, a da lokacin da Trump ya kai musu hari da aka shahararta da Soleimani sun ci gaba da enriching uranium zuwa 60%. Afon kati na 3, enriching uranium zuwa 60%. Shine yanzu ake ta kika cewa su yi abandoning wannan enrichment din, wato su bar wannan enrichment din su dawo 3.7% suka nema a basu. 3.7% suka nema, amma Trump ya ce 0% zai basu kuma total surrender za su. Don haka yanzu Iran ta yi nasara. Ya janyo ma Iran yi nasara. Enrichment yanzu ba 60% ba. 100% Iran na da damar ta kai. A cikin wannan katin na 3 kuma Iran na da damar idan ta gara ma ta kirkiri kumbula nawawiya ko ta yi shi na tactical wanda zai zama limited bannan shi take, ko kuma in ma ta gara ma a walwala fatawa. Yanzu sai da alhamdulillah ya gara mai ya walwala fatawa, yayi in ma ta kama a yi makamin na nukiliya ne saboda a tanadan makiya abun da zai kange su daga bannan gaba. Sannan wannan hari ya nuna raunin Amurka da kasawata da gazawata. Rubutunmu na jiya da muka yi cewa idan sun kai harin, Fordo Nuclear Facility yana ƙarƙashin ƙasa ne fiye da mita 500 a ƙasa. Bom ɗin da aka jefa ma Iran ƙarfin inda zai taɓa mita 60 ne. To me aka yi kenan? Ba a yi komai ba. Ba a yi komai ba, babu abin ba su yi cimma manufofin harin ba, kuma ba su cimma manufofin fara yaƙi da Iran ba. Mene manufofin fara yaƙi da Iran? Na ɗaya, rusa gwamnatin wilayatul faqih, gwamnatin musulunci ta Iran. Na biyu, kashe Sayyid al-Hamna'i da kashe duk wasu jagororin Iran waɗanda malamai ne. Don Iran malamai ke jagoranta ta ba wasu ba. Da canja tsarin jamhuriyar musulunci ta Iran da dawowa da tsarin shahanci wanda zai zama mai biyayya ga Isra'ila. Ƙarshen shi shine bayan ruguza Iran ya zama gaba ɗaya Middle East babu mai ita idan ba Isra'ila ba. To duk waɗannan objective din babu wanda wannan harin ya cimma. Kati na 4 da Iran ke da shi
kuma mu ce na biyar da yake murna nake ciki ba san ma lissafin da nake yi ba yanzu ni hari aka kai amma murna nake saboda Iran ta kuce daga dabaibayan majalisar ɗinkin duniya, Iran ta kuce daga yarjejeniyar Geneva Convention ta yaki, Iran ta kuce daga yarjejeniyar kasashen da suka yarda NPT, kasashen da suka yarda wato su yi kaini daga nuclear da za su yi. Iran ta kuce daga IAEA. Iran yanzu babu wata doka ta duniya da ta zama mata wajibi ta bi bayan wannan hari. Nada dokar ta yaki ce, dokar ta nuclear ce, dokar ta kasuwanci ce. Kowace doka yanzu Iran tana da damar ta kalla kuma babu abun da za a yi mata, babu abun da majalisar ɗinkin duniya za ta yi. Don haka yanzu mashigin Hormuz yana hannun Iran, kamar yadda mashigin Eden yake hannunta. Idan Yemen suka rufe Eden, Iran ta rufe Hormuz, ko bata kai ma kowa hari ba ta gama da duniya. Balle ma kuma akwai scenarios, suna da option da dama na rufe mashigin Hormuz. Na ɗaya sun gara masu su baza nakiyoyi a cikin ruwa wanda duk jirgin da ya tashi duk jirgin da ya tashi da shi. Na biyu sun gara masu su baza kwantenoni su rufe wurin gabaki daya. Sannan suna da zawarik, ƙananan jirage na yaƙi waɗanda suke masu ɗaukar missiles ƙanana waɗanda duk jirgin da zo su ɗinkira mai wuta. Idan kuma jiragen yakin America suka ce za su shigo, to akwai Sayyad 1, Sayyad 2, Sayyad 3, Sayyad 4 da aka matana da su. Manya-manyan jiragen yakin Amurka a wajen sojojin Iran ba su wuce kwali saman ruwa ba. Yanzu Iran mahaukacin kare da kanshi ya je ya bata tikiti na ta yamutsa Isra'ila, ta tarwatsa Isra'ila, ta kai ma duk inda take so a Isra'ila. Don haka tashar nukiliya ta Isra'ila da ke Dimona yanzu tana hannun masu albarka Iraniyawa sai da suka yi ita. Tasu yanzu an kai mata hari, babu wani radiation da aka gani, amma ta Dimona ana kai mata hari, radiation za a gani. Don haka ina ma al'ummar duniya albishir da shiga yakin duniya na daya. Kamar yadda ji an ji mahaukacin kare na cewa wai dama wai a Bible an ce wai a ƙarshen duniya, wai ƙarshen duniya a Middle East za a bara, kamar Middle East ne za a yi faɗin ƙarshen duniya. To yadda suka san suna da nasu prophecy din, mu ma alqur'ani ya gaya muna ainan ne awwalul hashar din da suratul hashar ke magana, ainan ne kasa mai albarka da suratul isra'ila ke magana, ainan ne aka tabbatar muna cewa ibadul lana uli ba'asin shadidin za su shiga bayan bannar da mabannata za su yi, su ma su gama da mabannata su dawo da kasar Allah hannun bayan Allah. Don haka maganganun da muka yi ta yi a cikin shirinmu na maga da miga, yanzu lokacin su suna kokarin su tabbatar da su, Iran kuma za ta yi kokarin ta hana su, kuma da albarkaci da insha Allah takobin Zulfiqar shine wanda zai yi maganin shishigin marhaban zamani, shine wanda zai bude haibarar zamani, shine wanda zai rufe bakin Yahudawan Sahiyuniya, kamar yadda Yasir Arafat ya faɗa bayan da ya sa yarjejeniyar Oslo, ya faɗa ma ya tambayi ministan harkokin wajen Isra'ila, me yasa ne kuka matsa tun da duk da kun san sai mun rusa ku, me yasa kuka matsa ba za ku kyale mu ba, kun san me yasa kuka matsa sai kun kafa wannan kasar da za a rusa? Sai yake ce mai ai mun san ba ku za ku rusa mu ba. Yace wa za ku, su wane ne za su rusa mu? Yace Shi'a. Shi'a Iraniya za su rusa mu, mun sani. To lokacin yayi, sauran shekara 2 da rabi Isra'ila ta cika shekara 80, to dama akwai alƙawarin Allah tana cika shekara 80 tana rushewa. Yanzu a duk duniya babu wanda ya karfin Netanyahu, to amma alƙur'ani ya faɗa mana a lokacin da Isra'ila za ta yi karfi a lokacin za su durkushe. Don haka yanzu muna jiran waɗannan da alƙur'ani ya ce ba za su juya baya ba, idan Larabawa sun juya baya. Yanzu Larabawa sun juya baya, wannan harin da Larabawa da Amerika da Isra'ila suka haɗu suka kai ma Iran, abinda Iran za ta yanzu shine ta tsaya tukun kafin ta kai ma Amerika da Larabawa hari, ta darkaki Isra'ila sai ta gama ita sanan duk inda za ta je ta je. Haibar ya sahayun jaishu Muhammad qadimun.